to. Mai gida ina za ka je? Ina kuma za ka je? Yanzu zan je in dawo. Yanzan nan zan je in dawo. Kuma zan tawo miki da kayan daɗi. Amma ina son ki min alfarma ɗaya. Ina jin ka. Ki kula min da ɗan baba dan Allah. Ki ba shi kulawa ta musamman. Ta musamman rabin raina. Gida kai mai gida gaskiya kana yawan yawuce mai gida wannan wani irin abu ne ka san ina fama. Dan Allah Talata ki kula da cikin nan. Ki kula da cikin nan a bashi kulawa ta musamman. Dan baba. Kai mai gida insha Allah dai Allah ya tsare amma a dawo lafiya. A dawo lafiya mai gida gaskiya ina fama da wannan gaskiya. Ki kula da shi Talatu. Mai gida gaskiya. Yadda ban hana ki komai ba dan Allah ki kula mun da dan baba. Mai gida ba abin da zai same shi. Kina me zan kawo miki shi. Gaskiya kaza nake so ban kararre. Kamar ni kato nan take. Ban kararre. So Kaza ban kararre nake so. an gama. Ayyo Allah shi dan baba yake so. To. Ai. mata kake cikin mutane lalle yau jikinka zai gaya ma gobe ma ka kara kai hakuri kaurawa sane tashi muke ka gama yan tasha kwaikwayon talatuwa take yi za ki gane kuranki dan yau targe cikinki zan yi gudakan cikinki gididdiba shi hana an kai gida mu kwashi dafke subhanallahi dan Allah karatuwa muke yi mun ji ba kuma ba ma kuma ba shikenan babu komai zo nan doko duma mu kwaso shoki ku zo mu kwashi shoki kai zo mu kwashi shoki ke ma zo mu kwashi shoki ku fito mu kwashi shoki kowa ya zo mu kwashi shoki kai kowa ya zo mu kwashi shoki kowa ya zo mu kwashi shoki ku zo mu kwashi shoki ku zo mu kwashi shoki